an tambayi wasu gungun ɗalibai su rubuta abin da suke tunanin su ne abubuwan al'ajabi na duniya na yanzu guda 5. Ko da yake an samu wasu sabani bayan tantance amsoshin ɗaliban, wa'innan guda 5 masu zuwa sun samu ƙuri'u mafi yawa. Na ɗaya, manyan dala na Masar wato pyramid. Na biyu, Taj Mahal da ke India. Na uku, Grand Canyon da ke Amurka. Na hudu, Panama Canal da ke Republic of Panama. Na biyar, The Great Wall, babban bangon kasar Sin wato China. Yayin tattara ƙuri'u, malamin ya lura cewa ɗaliba ɗaya bata gama da takardarta ba tukunna. Don haka ya tambayi yarinyar ko tana da matsala da lissafinta. Yarinyar ta amsa, kaɗan, ba zan iya tsaye da shawarata ba saboda suna da yawa. Malamin ya ce, to gaya mana abin da kike da shi kuma watakila za mu iya taimakawa. Yarinyar ta yi shakkan hakan, sannan ta karanta ta ce, ina tsammanin al'ajabi 5 na duniya su ne gani, ji, sha'awa, ɗanɗano da kuma soyayya. Sai ajin ya yi tsit, suka lullube da mamaki domin abubuwan da muke watsi da su a matsayin masu sauki da na yau da kullum kuma waɗanda muke ɗauka da wasa suna da ban mamaki da gaske. Tunatarwa mai laushi cewa mafi kyawun abubuwan rayuwa ba za a gina da hannu ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da abubuwan ban al'ajabi marasa misaltuwa. Godiya ta tabbata ga Allah.